Wato a gajeren labari na yau, za ku ji labari ne akan wani bebe. Bebe mai karambani kenan. Duk abin da ya ga an ajiye sai ya taba. Ka ajiye littafi haka zai ɗauka yana ta bubbuɗe shafi zuwa shafi yana gani ko akwai hoton da zai burge shi. Yana an ta tozali da wani hoton da ya burge shi sai dai ka ji ya tuntsare da dariya. Haka dai wannan bebe yake dariya. Yayin da kake rubutu da alƙalaminka, kana ajiyewa zai ɗauka shi ma ya fara ƙoƙarin wai zai rubutu ko ya rubuta abin da ka rubuta. Ƙarshe sai ka ga ya zana wani abu kyankyaso cinnaka. Da ka masa magana. Dalla mala yanzu gashi nan ka zo ka bata min takardata da wani shirme. Na ina rubutu ko ka zo yanzu ka zana min wani abu me wannan? Shi kansa ya san ya tsola tsiya sai dai ka ji ya sake kafta maka wannan shedaniyar dariyar. Iya gasa da kai kenan. Ana haka wata rana mai gyaran lantarki ya zo ya kunce wani soket domin a canza sabo. Hakan ya sa wajen da aka kwance soket din sai ya rami da wayoyin soket din a ciki. Wanda shi mai gyaran ya tura su cikin rami domin kada yara su zo su taba kafin ya zo ya makala sabon soket din. Ashe bebe naku yana gani shi kuma sai ya matso ya zo yana zara yatsarsa domin zaro waɗannan wayoyi da aka tura su a cikin ramuka. A lokacin an yi sa'a an dauke wutar lantarki. Daga ya sa yatsa ya jawo wayar sai wayar ta kwace ta sake komawa cikin rami sai ka ji ta bada wata ƙara. Kuma hakan sai ya bashi nishadi sai ka ji ya suburbudo wannan dariya. Haka zai ƙara sa yatsa ya sake dunguro waya ta ƙara kwacewa ta sake bada wannan ƙara. Sai shi kuma ya sake. To ana cikin haka ne ashe da rabon wannan dariya tashi za ta dawo kuka. Yana sake zara yatsarsa da ta dunguri wannan waya. A daidai wannan lokaci sai hukumar lantarki ta sambaɗo lantarki. Nan take ya ji. Nan take sai bebe ya fara. Bebe ya yi ihu ya ji ɗauki bai zo ba. Lantarki su burbuɗa sai yake ba ƙaƙautawa. Can daga nesa sai ji ya kai bebe yana. La ikon Allah, yau ga lantarki ya sa bebe magana. Haka zalika ta ladabtar da shi. Daga ranar komai zaka ajiye baya taɓawa. Kana cewa taɓa sai dai ka ji ya ce.